lafiya da basira abin Allah ya kare mu baki da sai ce shin meye halaccin hada sallah kamar magriba da isha da kuma hada azhar da la'asar menene kuma dalilan da ke sa a hada sallar shin annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba hada sallah ba tare da waɗannan sharuɗan ba ana hada sallar magriba ana hada ta da isha ana hada kuma azhar da la'asar da dalilai kadan daga cikin dalilan saukar ruwan sama ko tsoro idan gari ana tashin hankali aka sa dokar ko ta kwana to a sanadiyar wannan dokar mutane za su rinka hada sallah annabi idan yana cikin hali na fargaba na wasu za su iya kawo hari to yana sa a rinka hada sallah to haka nan ana hada sallah a halin tafiya idan annabi yana tafiya ko zai yi tafiya to yakan hada sallar magriba da isha a farkon lokaci ko kuma ya hada su a ƙarshen lokaci to haka nan sallar azhar da la'asar ko a farkon lokaci ko a ƙarshen lokaci hadisi ya zo cikin sahihi muslim da muwadda ta imamu malik daga abdullahi dan abbas Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda yace jama'an nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama baina adh-dhuhri wal 'asr wa baina al-maghribi wal isha min ghairi khawfin wala matar a wata ruwaya yace min ghairi khawfin wala safar annabi ya hada magriba da isha ya hada azhar da la'asar ba dan tsoro ba ba dan ruwan sama ba a wata ruwayar ba dan tsoro ba dan tafiya ba gashi wannan ya nuna akwai wani dalilin banda na tsoro banda na tafiya banda na tsoro banda na ruwan sama to shine sai mai ruwa ya tambayi ibnu abbas yace me yasa ku annabi ya haka tunda ba dan tsoro bane ba dan tafiya ba dan tsoro ba dan ruwan sama ba qala arada alla yuhrija ummatahu yace annabi anan baya so ne ya matsawa al'ummarsa malamai suka ce yayi haka ne a halin rashin lafiya idan liman ma ba shi da lafiya to zai rinka fitowa yi wa mutane sallah ɗaiɗai in ya fito ta azhar sai ya haɗa muku da la'asar kun shiga alfarmarsa ku lafiya ku laushi kuma bai da lafiya ba sai ya fito ba an jima kaza Allah yana haka sannan akwai jam'in da Imam Ahmad ya ce ana iya yi jam'u li udhr wanda wannan shi ma ya tabbata shine misali yanzu ba muna wani mitin na addini ko lacca ko karatu to za mu iya haɗa magriba da isha mu yi su lokaci ɗaya ko azhar da la'asar mu haɗa mu yi su lokaci ɗaya shi kuma malamai suna ce da shi jam'u shugul mazhabar Imam Ahmad dan Hanbali suna yi Abdullahi dan Abbas wata rana yana yi wa mutane karatu sai lokacin sallah yayi sai aka ci gaba ba a yi karatu sallah ba sai wasu daga cikin ɗaliban su suke ɗaga hannu suna as-salata as-salata ya ibn Abbas lokacin sallah fa yayi malam lokacin sallah fa yayi sai ya ce atu'allimunani bis sunnah ko za ku koya min sunna ko ni zan koya muku ma'ana ya san ana iya yin haka a wani lokaci waɗannan duk daga cikin dalilan da ana iya haɗa sallah a tare da su wanda zahirin nassi ya nuna akwai wanda ijtihadin malamai ya bayar a mazhaban malikiya ko an yi ruwan an ɗauke in akwai taɓo gari ya taɓalɓale to ana iya haɗa sallah sannan idan ana duhu ana tsananin duhu to a mazhaban malikiya ma ana hada sallah dan duhu amma duk waɗannan nassi bai zo da su karar ba ijtihadi ne sannan a mazhaban malikiya kamar yadda ibnu rushd ya faɗa a cikin littafin bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid yace matarun waqi'un aw mutawaqqa'un ruwan saman ba sai mai sauka ba ko ana tsammanin zai sauka ne hadari irin ya hado din na ma ba a fara ruwan ba yace ana iya hada sallah dan wannan a mazhaban malikiya akwai shi da haka wannan su ne iya abin da na sani dangane da dalilai na haɗa sallah kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallah da haka haɗawar sunnarsa ce an gane ko kuma haɗawar ana yi ne in a ruwan sama ne ga wanda suke masallaci wanda bai riga ya zo masallaci ba an ɗauke masa ma zuwa masallacin sai ya sallarsa a gida to sai dai akwai sabani shin da zai yi sallarsa a gida shi ma zai haɗa ko ba zai haɗa ba a mazhaban malikiya in ba a masallaci kake ba ko an hada sallah a masallaci kai ba za ka hada ba kuma a mazhaban malikiya idan aka hada sallah a masallaci to ana idan da sallar nan ko ana ruwa kowa ya wasi
in kuwa ka tsaya aka ɗauke ruwan to sallar ta warware sai ka maimaita. Amma duk wannan ijtihadi ne na mazhabin malikiya wanda kuma gaskiya ya saba wa doran nassi. Duk mutumin da ya riga ya haɗa sallah ko bai bar masallaci ba in lokacin sallah ba zai sake ba. Duk mutumin da aka haɗa azhar da la'asar da ruwa kuma sai la'asar ɗin ta zo ba ruwan ya riga ya ɗauke gari ya bushe ba zai maimaita ba, waccan ɗin da aka haɗa ta riga ta isa. Ina fata an gane. Sannan cewa dole sai ma'abuta masallaci ne za su haɗa sallah, babu inda nassi ya ce haka. Kawai abin da sunna ta nuna in ana ruwa annabi yana haɗa sallah, sawa'an a masallaci ko ba a masallaci ba. Sai dai wanda ba a masallaci yake ba to ba a ce sai ya taho ba. A kiran sallah annabi yakan sa ladanai in ana ruwa su ƙara bayan sun ce hayya ala sala sai su ce sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidanku kar ku taho. Ana an ɗauke muku zuwa masallaci a wannan rana ko a wannan lokaci. Allah ya sa mu dace. An haɗa sallah. Zai iya ƙwarai kuwa. Mana idan mutum wai yayi sallar magriba a nan amma sunan sai ba su haɗa sallah ba duk da gashi ana ruwa, da aka idar da sallah liman ya sallame su suka fita, yana fita kuma masallaci nan kusa su kuma yanzu suna isha haɗa suke, zai iya haɗa zai iya, sai ka bi can sai ka haɗa shi kenan sai ka wuce gida an hutar da kai. Kawai ka'idojin haɗa sallah shine ba za ka yi nafila a tsakaninsu ba. Idan za ka haɗa sallah to nafilar da ake a tsakanin sallolin ba a yi, cire ta ake yi. Idan mutum ya yi sallar magriba a sunna ba akwai nafila raka'a biyu ba tsakanin magriba da isha, to za a haɗa sallah wannan nafilar ba a yin ta saboda za ka haɗa sallah. Haka nan tsakanin azhar da la'asar ai akwai sallah raka'a 4 nafila ko, to in za a haɗa ba a yin nafilar tsakiya. To sannan idan mutum ya haɗa sallar magriba da isha, ko da yanzu ne ka haɗa sallar magriba da isha farkon magriba, to da ka idar da ishar kuma za ka iya yin shafa'i da wuturanka. An gane ko? Kana idar da sallar isha to lokacin shafa'i da wuturi kuma ya shiga, ko da ba a lokacin sallar ishar aka yi ishar ba, a lokacin na magriba ne. Ina ba ta fahimci wannan kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi